Mun san cewa duniyar mu tana da girma da kuma faɗi sosai, to amma sai dai ba ko ina bane ɗan adam ya dace ya kai ziyara. Wasu guraren barazana ne da kuma haɗari ga rayuwar ɗan adam. A wannan bidiyo za mu kawo muku gurare guda 5 waɗanda suke da tsananin haɗari ga rayuwar ɗan adam, domin idan ka je ɗaya daga cikin waɗannan gurare ba lalle ka dawo da ranka ba. Lamba ta 5, Snake Island, wato tsibirin macizai. A ƙasar Brazil a cikin wata teku akwai wani tsibiri mai tsananin haɗari. Saboda yawan haɗarin da wannan tsibirin ke da shi ne yasa gwamnatin ƙasar Brazil haramtawa ɗan adam zuwa wannan tsibiri. Tsibirin na ƙunshe ne da miliyoyin macizai masu tsananin dafi. Saboda tsananin yawan wannan macizai baka isa kai taku ɗaya na biyu baka taka maciji ba. Ko ta ina kawai macizai ne a wannan tsibirin. Kuma tsibirin ya kasance gida ga shahararren macijin nan mai tsananin guba da aka fi sani da Lancehead Viper, wanda yana saran mutum ba tare da bata lokaci ba zai faɗi ƙasa matacce. Shekaru 103 su ne tsawon shekarun da aka shafe ɗan adam bai taka wannan tsibiri ba. Mutum na ƙarshe kwa da ya kai ziyara wannan tsibiri an sami gawar shi ne kwance cikin jinin shi cikin kwale-kwalen da ya je da ita wannan tsibirin, kuma daga nan ne aka haramta zuwanta. Lamba ta 4, Lake Natron. Wannan tafki da ke ƙasan Tanzania na da matukar haɗarin da zai iya mai da kai dutse, domin kuwa ya mai da dabbobi da dama duwatsu. Hakan ya samo asali ne daga toka da ke fitowa daga wani volcano mafi kusa da wannan tafki. Yadda wannan toka ta canza launin ruwan wannan tafkin zuwa ja. Sinadaran da ke cikin wannan toka su ne suka mai da ruwan ya zama ruwa mai tsananin haɗari, yadda idan mutum ko dabba ya shiga sai dai ya zama dutse, idan kuma ruwan kaɗan ya taɓa da hannun shi to lalle za ta ƙona shi, idan kuma ya daɗe a ciki sai ya zama dutse. Yadda wannan dalili yasa aka haramta wa 'yan adam shiga wannan ruwa, dabbobi kuwa sai dai mu ce Allah ya kare su. Lamba ta 3, The Death Valley. Death Valley, wanda yake nufin gangaren mutuwa a Hausance, wani guri ne mai tsananin zafi da ke gangare a California da ke kasar Amurka. An yi kiyasin cewa duk duniya babu inda ya kai wannan guri zafi. Wannan guri na iya kashe ɗan adam a awa 14 kacal saboda tsananin zafi, kuma babu wata dabba da ke rayuwa a wannan guri. Wani abin al'ajabi da ke kunshe da wannan guri shine akwai wasu duwatsu da suke tafiya da kansu. Sukan yi tafiyar mitoci masu yawa ba tare da wani abu na tura su ba, sannan sukan bar shatin alamun tafiya a bayansu. Ana kiran waɗannan duwatsu da the Selling Stones. Lamba ta 2, Lake Ness. Hakika tafki wata halittar ubangiji ne mai kayatar da ganin dan adam, kuma bayan haka yana taimakon mutane gurin rayuwar yau da kullum, musamman mutanenmu da ke karkara. To amma wani lokaci tafki babban hadari ne ga rayuwar 'yan adam, kamar wata tafki da ke kasar Kamaru mai tsananin hadarin gaske. Lake Ness tafki ce a ido kamar kowace tafki, sai dai tana kunshe da hayaki mai tsananin guba wanda kan fito lokaci zuwa lokaci, sannan ya kashe duk wasu dabbobi da kuma mutanen da ke ƙauyukan da ke gefen wannan tafki. Wannan lamari ya taɓa faruwa a shekarun baya, yadda mutum guda ɗaya ne kacal a duk ƙauyukan da ke gefen wannan tafkin ya rayu, yadda ya wayi gari wata rana ya tsinci mutanen garin su gaba ɗaya sun mutu da kuma dabbobinsu. Shakar wannan hayaki daidai take da mutum ya ɗauki wuƙa ya daɓa wa kanshi. Lamba ta farko kuma ta ƙarshe a wannan jeri ita ce Bermuda Triangle. Bermuda Triangle wata guri ne da ke cikin arewacin tekun Atlantic, wacce babu wata jirgin ruwa ko ta sama da ta isa ta wuce wannan guri ba tare da ta ɓace ba gabaki ɗaya. Idan jirgin ruwa ko ta sama ta zo wuce Bermuda Triangle, wata guguwa ce mai tsanani kan taso, yadda za ta janyo jirgin cikin ruwan kuma ba za a sake ganin ta ko jin labarin ta ba. Jiragen ruwa da na sama da dama sun ɓace a wannan guri, kuma har yau ba a sake ganin su ko jin labarin su ba. Wasu mutane na kiran wannan guri da The Devil's Triangle, wadda a ganin su wannan guri na da alaka da shedan. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin jerin guraren da ɗan adam ya kamata ya nisance su a cikin duniyar mu. Ku danna min subscribe, na gode.